Kaddara wani fim ne da aka kashe mai manyan kuɗi wanda Abdulhamid mai kwashewa ya fidda shi. Yana ɗaya daga cikin jerin fina-finan Hausa wanda aka kashe dukiya zalla a cikin shi. Na san kuna tare da ni wajen bibiyar wannan shirin. To amma mutane da yawa suna zargin cewa an yi wannan fim ne domin farfaɗo soyayyar Adam Zango tare da Nafisa, wanda duk masu kallo sun san wannan tsohuwar soyayya ce da ke tsakaninsu. An kashe kuɗi domin kirawo Nafisa daga ƙasar waje ta dawo ta ci gaba da wannan aiki kuma ta yadda kai tsaye domin tana so ta haɗu da Zango su yi babban aikin da zai gigita jama'a da kuma duniyar Kannywood. Mr. Mo TV za ku kalli sababbin fina-finai ko dai ku dinga subscribing. Za mu dinga kawo muku fina-finai da abin da ya shafi Kannywood inda za ku ji daɗin kallo ko dai ku danna subscribe a tashar Mr. Mo TV. Da alamar ƙararrawa domin tashar Mr. Mo TV ta shirya domin kawo muku ingantattun fina-finai. Idan bacci kike yi. Kar ku manta subscribe muke so ku danna da alamar ƙararrawa. Za su raba ni da shi Karima. Ba za su raba ni da shi ba.